wasa kamar gangan soyayya ta shiga raina. Mai sauraro ka tsaya nan na yi shirin fede sirrina. Natsuwa ta fita barkunci a cikin ruhina. Hadari sama ya hada gauna ce ta zamo sirrin tarkona. Da bayanai na shigo muku ban yi da wasa ba. Duniyar so ba ta yi kyau da iso ga magauta ba. Dai na kamu da so kauna ta yi mun riba. In an ce za mu rabe zan ɗauki mutum abokin gaba. Zuciyar ta da ta wasu na tage yarda ta yi mun lamba. So ya bi jini sashe mudu mazubin saba. Da ganin ta nake rufe lissafi so ni na gano iza. Haɗarin so ya wuce lissafi kuma so ya fi gaban banza. Da na yi shiru tunanin ta nake, da na furci kuma zancenta nake. Da na ɗan satare na sai in ga kiranta wayata. Har gidan ma an san zancenta batun ya leka makwabta. Yau dai so ya kai kauna zancen ya kai zance. Wata sabuwa ban taɓa sata idanuna ba, haka zalika ita ma bata sani idanta ba. Soyayya haɗin Allah ne, soyayya haɗin Allah ne. Labarinta nake zantawa, zancenta nake zantawa. Zo ku ji labarin wata yarinya. In har kun shirya to ni ma na shirya. Ga kishirwa ga yunwa kuma ranar bani da ko nera. Lamarin Allah yau da gobe sai Allah ga ya tsara. Bayan haka sai ga dan yaro ya ishe ni wajen aiki na. Ya ce min wane ne da gurin gadan an aiko ni. Na ce masa zo nan dan yaro wane ya aiko ka. Ba ce mun ukun ba kuma bai kara bayani ba. Ya dauko wasiƙa ya bani sanan ya dau hanya. Na dauka na duba na gajeren sakon soyayya. Ta ce da ni bawan Allah da kai ke san in zauna. Ma'ana mi soyayya da gaskiya ba jayayya. Kar ku manta a baya na ce bani da ko nera kuma ga yunwa da kishirwa. Sai ku nake ta takardar nan a cikin fushi, a cikin fushi. Sai ku nake ta takardar nan a cikin fushi. Ba so ɗaya ba so biyu ba, ta ƙara hakan har so uku. Ba so uku ba so hudu ba, ta ƙara hakan har so bakwai. In kere na yawo malan zago ma na yawo. A juru zuwa rafi sannan muka faɗo soyayya. Wata rana mun yi shiri ne da ita zan je gaishe ta. Ranar farko ta ganin ta idona ya ɗau himma. Na yi wanka na sa turare ga hula ga takalma. Na fito bakin titi ɗan oka da sai ko ya ɗauke ni. Ba inda ya sa birki sai fagen da na ce ya kai ni. Sai na kira yaro na ce ya kira mini Zainab. Yayansu ya leko ya ce da ni shin wai wace Zainab. Na ce masa Zainab dai ta gidan nan ko ba Zainab ne. Wai ashe kafin in zo wani ya kira ta da sunana. Kuma dama tun asali gidansu ba sa yi na. In ta furta tana sona a gabansu ba sa goyon bayana. Ba a nan gizon ke sagar ba wai ashe wancan ya sace ta. Suka ce ni ne na sace ta, ban farga ba ban aune ba. Sai ga da cikin wani hali ma'aikata sun kama ni, sun daure ni. Ma'aikata sun kama ni, wa zai kwance ni? Ku bi ni gobe mu tantance ƙarshen zance.